Masu kallo barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin namu. Kamar yadda kuke gani a cikin shirin namu ne waye fi kuɗi a mawaƙan Hausa. Naziru Sarkin Waka da Kudi Rarara su biyu ne daga cikin mawaƙan Hausa na Najeriya, amma waye fi kuɗi a tsakaninsu. Yawancin mutane suna ta tafka muhawara kullum game da wanda ya fi kuɗi a cikinsu. Don haka sai raba muku gardama a yau domin sanar da ku wanda ya fi kuɗi a tsakaninsu. Naziru Sarkin Waka fitaccen mawaƙin Hausa ne a Najeriya. Yanayin salon waƙarsa da kiɗansa ya sami kyaututtuka da dama daga manya-manyan mutane. Naziru Sarkin Waka a haifaffen ɗan Kano ne. An haife shi ne a garin jihar Kano. Ya yi karatunsa a jihar Kano ya kammala a shekarar 2001. Naziru ya fara waƙa tun yana ƙarami. Naziru ya tara dukiya mai tarin yawa ta hanyar sana'arsa ta waƙa, kuma tushen samun kuɗin shiga shi shine waƙa. Naziru Sarkin Waka yana da kuɗi kimanin naira miliyan 200 a yanzu haka. Hakan ne yasa ya zama na biyu a jerin mawaƙan Hausa masu kuɗi a Najeriya. Kudi Rarara wani sanannen mawaƙin Hausa ne a Najeriya. An haife shi a jihar Katsina. Rarara ya fara harkar waƙarsa ne a shekara ta 2015. Ya samu karɓuwa a lokacin da aka zaɓe shi ya yi wa APC waƙa a lokacin yaƙin neman zaɓensu. Babu shakka Rarara ya samu kuɗi da yawa a aikinsa na waƙa. Shi ne na ɗaya a jerin mawaƙan Hausa masu kishi a Najeriya. Ana kiyasin dukiyar Rarara ta kai naira miliyan 400 a shekarar 2023. Bayan cikakken binciken hanyoyin samun kuɗin shigar waɗannan mutanen biyu, mun warware muku gardama ta hanyar sanar da ku wanda ya fi kuɗi a tsakaninsu. Rarara da Naziru. Rarara shi ne zai zo da ɗaya a masu kuɗin mawaƙan Hausa, sannan Sarkin Waka Naziru ya zo a na biyu a mawaƙan Hausa. Ku kasance da mu a bidiyo na gaba, ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.